Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ga muku sharhi kan fitattu da mata da rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗu da tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar APC a zaben 2023 Nasiru Yusuf Gawuna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗu da Nasiru Yusuf Gawuna a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Nasiru Gawuna cikakken dan jam'iyyar APC ne da yayi takarar gwamna karkashin jam'iyyar a zaben 2023 kuma ana masa kallon mutumin Abdullahi Ganduje. Hadimin Rabi'u Musa Kwankwaso Saifullahi Hassan ya wallafa bidiyon tambayar da jagoran NNPP yayi wa Gawuna a shafinsa na Facebook. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗu da Nasiru Yusuf Gawuna a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Malam Aminu Kano da ke Kano. Bidiyon ya nuna Rabi'u Musa Kwankwaso na mikawa Gawuna hannu sun gaisa, ya ki karɓa hannunsa, ya sunguna kasa ya gaishe da jagoran NNPP. Haka zalika sauran da ke tafiya tare da Nasiru Yusuf Gawuna sun sunguna sun gaishe da Rabi'u Musa Kwankwaso a filin jirgin sama. Kwankwaso ya tambaye Gawuna, kana lafiya, ya gajiya, sannun ku fa, Abuja ko Lagos? Gawuna ya ce Abuja yallaɓai. Kafin haɗuwar Nasiru Yusuf Gawuna da Rabi'u Musa Kwankwaso ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa ya ziyarci gidan Malam Ibrahim Shekarau. Ya ce a yau a Kano na kai ziyara ta'aziyya ga mai girma Sanata Ibrahim Shekarau bisa rasuwar babban yayansa Malam Dahiru Shekarau. Tare da ni akwai mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo. Allah ya gafarta masa kurakurensa, ya bashi aljanna, ya kuma ba iyalansa hakurin juriyan wannan rashi. Haka zalika jagoran jam'iyyar NNPP ya karbi ziyarar girmamawa daga iyalan margayi Dan Zago, inda ya roki Allah ya ji kansa da rahama, ya sanya aljanna ce makomarsa. Da ɗayan bangare Rabi'u Musa Kwankwaso ya karbi ziyarar girmamawa daga tsohon dan majalisar wakilai da ya wakilci Gabasawa Nasiru Auduwa tare da tawagarsa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.